بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا بمحمد والله دا أبن أهل الكتاب سنية إيماني دا النبي محمد واتقوكم سنك كي ما أددنا أبن نبن كليسه من مآسيهم دا قساب سابنزو وناهوه دا أبن دي كما دشي تو لك فرناهم سيئاتي والله دا منكر كري مياغون أيوكن سدقريس لأن الإيمان يجب ما قبله من إيمان شنا كاتش دو أبن دا أنك كاهيني nazara mutun ya musulunta dulle hinde aikata an goyi an yi deleting shikenan. Wala adkhalnahum kum wallahi da mun shigar da su jannatin na'im aljannuni na ni'ima tafaddulan don alkhairi na da gare mu ba'da alafu bayan rangwami an jinayatihim daga laihukan su. Wala wannahum aqamu at-taurat kum wallahi da abin sun tsaye da hukumcin at-taura والإنجيل ده حكمتين إنجيلا بتبيين ما فيهما ده بيّن ده أبن ده أتكنس والعمل بأحكامهما ده كم أيكي ده حكمتين زو وما أنزل إليهم ده أبن ده أنك جسوا زوا غريس من ربهم ده أبنجي جنسو من الكتب ده قلو التهوي أو القرآن كوكو القرآن تو ده سن إيماني ده وطنغا سن كي أيكي ده سو تو لأكلوا والله ده سنشي من فوقهم ده سمنسو ومن تحت أرجلهم هكذا كما دا سنة دقا قسن قواهن الله زي بنقل أرزكي غريس سمدا قسن بأن يوصى عليهم الرزق وشيني أليل وانت أرزكي بس غريس ويفيدو كما أرزكي شبنقل من كل جهات دقا قوة جاه أو يفيد عليهم بركات السماء كوكو دا الله يا بنغولا البركو كين سما بيسا غريس والأرض دا البركو كين قصا البركة ذات بغي كوينا أو يكثير كوكو دا الله ذي يويتا ثمرات الأشجار واتو ديان يان ديان إتاچي وغلت الزرو دا أمفانين النشب كوكي أو يجتنو كوكو دا سنبياشي الثمار ديان إتاچي فوقهم biribishin su min ra'sil ashjari to daga kanun itace wayal take do kuma su cinci mata sakat al-ardi abinda ka fadu a bisa kasa to du wanga bayanun bayani na bi annama kaffa anhum da cewa abinda Allah ya kame da gare su na arzike bishu ummi kufri ya tabbata sabar da shumcin kahircin su wa ma'asihim da sabi sabin da suka aikata to shi yasa Allah ya damki arziki ne da gare su don haka wa Allah da'a wato sababi na samun lilwa arziki cikin ƙasa ummatun muqtasidatun al'umma wadda addaidaitatta minhu akwai su daga cikin su ay adilatun wadda adila gairu galiyacin wadda ba mai zurfafa ba wala muqassiratun kuma wadda ba mai takaitawa ba ta'amal wadda ka aike bi ma zukira da abin gada an ka ambata to hum man amana sune wa an sun kai imani bin nabi da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka abdullah ibn salam kama abdullah ibn salam wa ashabihi da mutane dai radiyallahu anhu amma wa kathirun minhum zayyawa daga cikin yahudawa ka ka'ab ibn al-ashraf wa ashabihi
kamar Abu dan Ashrafu da mutane ne la'natullahi alaihim ma ya'maluna abinda suka aikatawa min al-ifrad na hoyewa fil adawa cikin kiyya da annabi sallallahu alaihi wasallama wa tahrifil haqqi da canza gaskiya wal iradi da kauda kai an mu da gare shi wannan abinda suka aikatawa sa wato ya mugunta ba abu na mai kyau ba wa bihi ma'ana ta'ajjubi akwai ma'anan mamaki cikin sa'a ma ya'malu ay ma aswa amalahu yawmi wato munin aikin gana su ma'ana aikin su mai muni na kwarai don babu aiki mai muni kamar kiyya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhar rasul ya ayyuhar rasul balligh ma أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الرسول يا كيوانا منزوم يجرما بلغ ما أنزل إليك كأيد أبن دعنك جسوا زواغريك في المستقبل تكن زامن دعنك وسكنتا ka ida jami'a ma unzila ilayka duk abinda anka ji suwa zuwa gare ka min rabbika daga ubangijinka wala taktum shay'an min kakka boye komi daga gare shi duk abinda Allah ya aiko ka ka isa ma mutane khawfan don tsoron an tunala asame ka bi makruhin da wani abinki wala turaqib ahadan kuma kakka kiyaye ko wani mutun guda cewa ban iya fadin gaskiya don suwa ne ko don wane na da girma garan abin gade sabka ban iya fada mishi ko don suna yan uwana wato ban iya fada musu gaskiya to don shi ma da zai fara an kace shi fara tara yan uwane wa anzir ashirataka alaqrabin to duk yasa an ka tara su sai to inni naziru lakum bayna yadi azabin shadidi to shine Abu Lahab yace mai ali hadha da autana saboda wannan dai ka kira mu taballaka alaka ta tabbatar maka shine an ka jidda tabbace da abila habin watab sai Allah ya halaka shi wa illan taf'al in baka aikata ba bi an ka tamta adana shay'in min alwahyi ka boye mahi kasanto abu daga manzanci duwa da yake to fa ma ballagta risalati baka yi da manzancin ubangiji ba bil jam'i linafi'in wa ibn amirin wa abi bakrin an yi jam'i bi itibari al-ahkami don lura da hukumce saboda sauran al'amura na musulunci duk hukumce na to don shi an kai jam'i ba ana nuhin manzancin addaban daban ba manzancin gudana amma ahkamu da acciki ne su kan lalle ba gudana ba abubuwa na masu yawa to wal ifradi kuma an yi karatu da ifradi fa ma ballagta risalatahu lil baqina wato shi a kirakin yin qurau to abinda Allah ka nuhi da fa ma ballagta risalatihi ko fa ma ballagta risalatahu ai la badala kaunuka rasulan da zaman ka manzo ya baci da ba manzon Allah kake ba kal musalli kamar dai mai sallah idza taraka rukunan in ya bar wani rukuni daga cikin sallah kamar mutun ya bar ruku'i ko ya bar sujuda ko ya bar karatun fatiha lam yakun musalliyan bai zan mai sallah ba sallah ce gaba ɗaya ta baci to haka kai ma annabi Muhammad in ka boye wani abu duwa da yake daga cikin abin da Allah ya aiko ka to shikenan ba manzon Allah kake ba rawai shaihani buhari da muslim sun rawaito hadisi an aisha ta hadisi daga aisha radiyallahu anha ta ce man qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yuballigh shay'an mimma unzila ilayhi faqad kazaba wallahu yaqulu ballig ma unzila ilayka ta ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce man qala duk wanda ya ce inna rasulullahi haƙiƙa manzon Allah lan yuballigh shay'an bai ida wani abu ba mimma unzila ilayhi daga abinda anka ji suwa zuwa gare shi to faqad kazaba wato haƙiƙa ya ƙarya kuma in yana ganin lalle abin gade ya gani haka ne to ya kahirta saboda ya ƙaryata Allah kenan kuma ya ƙaryata annabi wallahu yaqulu Allah shina cewa ballig ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballagta risalatihi ko risalatahu inda
to amma kila abinda wasu mallaman tafsiri sun kace al muradu tablighu ma yata'allaqu bi masalihil ibadi, abinda aka nuhi idi abinda karatiya da maslahohi na bayi. Fa inna min al asraril ilahiyati ma yahrumu ifsha'uhu, don akwai daga cikin asirrai na ubangiji ma yahrumu ifsha'uhu, abinda watsa labari ne shike haramta yanzu an bashi dama shi idi dun maslaha ta bayi. Amma sauran abubuwa waɗanda Allah wato ya sanar da shi, waɗanda asraruna ilahiya an kace kashi faɗa ma sauran jama'a su wasun ka fassara haka, to mallan yace qaulun bila dalili, zance nawa babu wani dalili akai nai, duk abinda Allah yace iswa ya iswa. Munaqidun kuma mai walwalewa na lil hadisi, ga hadisin annabi wa umumi ma dalla alaihi kalimatuma, kuma mai walwalewa na ga abinda umumin da a cikin ma eh gode bisa gare shi. Balligma undila ilayka min rabbik, mannan tana cikin alfazul umumi, duk abinda Allah ya aiko gare shi an ce ya iswa, ba ce shi boye komi ba, babu wasu asraru da bai fadi ba, duk abinda Allah ya ce ya fadi ya fadi. Qalahu fi ghayatil amani, ya fadi wannan magana cikin ghayatul amani. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah shi ka tsare ka daga mutane. Idatun alqawlina Allah ya mishi, wa damanun kuma lamun cewa na minallahi daga Allah, bi ismatihi minal aadi, da tsare annabi daga makiya. Wa izahatun kuma guswa na an kai lima azirihi, ga uzurra ne fi adami tablighi, ga rashin iswa. Nazala ayat ga tasabuka fi gazwatir riqa'i, ga yakin da aka ce ma gazwatir riqa'i aw hajjatil wada'i, don haka fala ishka lababu rikici fi kasri raba'iyatihi, ga kare haurin annabi da an kai, wa shajjira asihi, da roce kai ne da an kai yawm uhudin, wato rana uhud. To duk an yi wannan qablal ismati, wato gabanin a bashi wannan tsari, mun gabato shi can cikin bakara cewa rar da an kai yakin uhudu wani mutum da aka ce ma Abdullah ibn Qami'ata, wato shi ya jehe annabi sallallahu alaihi wasallama nan ga goshi. To hayyatu yana cewa qataltu muhammada, na kashe muhammad. To sai shedan ya ja wannan labarin ya watsa shi, to sai jama'a sun kaji tsoro an kai ta gudu, kai ta gudu. To sai annabi sallama ya ta fada da kahirai, har Allah ya bashi nasara akan su. To sannan ya kira jama'a yace ilayya ibadallah ana rasulullah, ya ta kira ana dawowa, ilayya ibadallah ana rasulullah, ku taho zuwa garan bayan Allah, gani nan ni na manzon Allah, ba kashe ni ba. To sannan an kai ta dawowa, an kai ta dawowa, har annabi ya bada bonus cewa man karrafa lahul janna, duk wanda ya dauki aljanna ta tabbata mai. To sannan jama'a sun kai ta dawowa, to ranar yakin Uhud. To wannan kare haure ne da an kai cikin wadanga manya, sannan da roce da an kai mai ga kai. To gabanin wallahu ya asimuka minan nasina, don haka babu iskali. To wakilo su mallamai sun ce a'a, ismatuhu tsari ne minal qatli, daga kashewa aka nuhi, amma ana iya samu ne ga wani sashin jiki ne, amma dai kashewa an ka tsare shi daga reshi. Wa kana yuhurasu annabiya, zan ana tsaro ne, akwai masu tsaron annabi, duti aka yi waɗanga su yi da sahi, waɗanga su yi da rana, waɗanga su yi da marece, don ka kahare su taɓa shi. To hatta nazala sayyid ayata sabqa, jibilu ya ce faɗa mai cewa wallahu ya asimuka minan nasi. To fa qala, sai annabi ya ce mai insarifu anni, ku juya daga ran kowa shi ta hiyatai, faqad asamani llahu, haƙiƙa Allah ya tsare ni, kowa bai iya taɓa ni. Rawahu al-Hakim, imamu hakim shi rawaito wannan hadisi fil musnadaki. To mun isan ma ga masu yi ma janci daga cikin Quraishawa, ba su iya taɓa ka. To sun makamula, sannan tsarin nan ta cika bil madinati, an ka sabkar da wallahu ya asimuka minan nasi. To shikenan sai zan tsarare, kowa bai iya taɓa shi. Inda to qala al-Alabi Abdurrahman al-Alabi, ya ce fil jawahir al-hisan, kama wajaba ala an-nabi tablighu, kama wa da yi zaman zanci shi ka wajaba bisa ga annabi, wajaba ala ulama'i ummati, haka nan isu wannan ya wajaba bisa ga mallaman al-ummatai. Bi qawlihi, da zance ne ballighu anni, ku yi da manzanci da garan. Don haka Shehu Usmanu ya ce wajibi na cikin kowace alƙarya, cikin kowane gari, cikin kowane ƙauye, cikin kowace unguwa, cikin kowane masallaci,
a samu mutum malami faqi wanda ka sanar da mutane al'amuran addinin su wajibi na mutane su yi haka nan shugabanni ya zan ko ina an ka wadanda ka sanar da mutane al'amuran addini yan har shugabanni musuba to su jama'a wajibi na su samu wadanda ka sanar da su al'amuran addini saboda lalle jama'a wadanda ba su da ilimi su adda yawa dole na sai an sanar da su yadda ake bauta ma Allah to sa'annan kuma a samu masu wa'azi wadanda kawa mutane wa'azi ga al'amuran su na addini to can dai yayi magana mai tsawo cikin ihaqus sunnati game da wannan inna Allah iga Allah la yahdil qaumal kafirin baya shiryar da mutane wadanda aka hirai la yurshiduhum baya shiryar da su wala yumakkinuhum bai samar da su iko min ma yuriduna bik daga abin da suka muradi gare ka da abin da sun ka shirya ma wato Allah bai ba su iko takidun karwawa na an kai ismati ga tsarin can da an kai mishi qul ya ahlal kitabi قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين قل كتي مسيا أهل الكتاب ياكو متعني اللتاه يهودا ودا نصارا لستم على شيء من الدين مؤتد به buku zan bisa komai ba na addini wanda aka kula da shi hatta tuqimu tawrat sai kun tsaida hukuncin at-taura wal injila da linjila wa ma unzila ilaykum da abinda an kaji suwa zuwa gare ku min rabbikum daga ubangijin ku mil qur'ani shine al-qur'ani bi an ta'malu shine ku yi aiki bi ma fihi da abinda a ciki nai al-imanu bi yin imani da ni wa minhu wato yana cikin wato ma unzila ilaykum min rabbikum wal izanu haka nan kuma da yin da'a li ahkami ga hukumce hukumce na wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika dugyanan wa kufra ma unzila ilayka abinda an ka jissuwa zuwa gare ka kai annabi muhammadu min rabbika daga ubangijin ka wala yazidanna kathiran minhum wallahi shina kara maza yawa daga cikin yahudawa da nasara abinnan da an ka jissa ma shina kara musu dugyanan ketar iyaka ko kubran kuma shina kara musu kahirci likufrihim bihi don kahirta su da shi to an gyara shi likufrihim bihi wato don kahirta su da shi kararrahu Allah ya kwankwamta shi liyurattiba alaihi qawlahu don ya je razance ne bisa gare shi fala ta asa annabi ka kai bakin ciki alal qaumil kafirin bisa ga mutane wanda aka hirai ayala ta hazan alaihim ka kai bakin ciki bisa gare su li ziyadati dugyanihim wa kubrihim sabab da qaruwat ketar iyakar su da kahircin su bima tu balliguhu ilaihim da abin gada haka isuwa zuwa gare su fa inna dararahu haqiqa cuta abin nan la ya ta khadahum bai ketare su wa fil mu'minina manduhatun laka anhum manduhatun makewaya laka ta tabbatan maka anhum da gare su fil mu'minina ga mu'minai laka wa fil mu'minina manduhatun laka anhum ko sun busu imani ba to ga mu'minai nan sun ishe ka hita batun su wal asa abinda aka ce ma asa shiddatul huzni wato tsananin bakin ciki don annabi yana bakin ciki kwarai akan rashin musulunta yahudawa da nasara to shi na Allah ka talallashi nai fala ta asa al qaumil kafirin kakkai bakin ciki bisa ga mutane wadanda aka hirai saboda duk wanda an manzo abinda yake fata kullun jama'a ce su shirya rashin shirye su yana bata mai rai kwarai to shine aka tace a kashe bakin ciki wa fil mu'minina manduhatul lak anhum ba lakum ba manduhatul lak dole mai ranga annabi sun koma shi aka magana da shi innal ladzina amanu wal ladzina hadu wal izanu at-ta'atu bayan ta'a li ahkami innal ladzina amanu
آمنوا والذين هادوا والصابون والنسارى من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين هادوا إن الذين آمنوا حقيقة واندن سنكي إيماني بألسنتهم دهلوا السنسو وهم المنافقون سنين من هكي سنين إيماني قباكي دي أماش كنزوتيا بابوش والذين هادوا واندن سنكي يهودانشي وهم اليهود مفتدعون والصابون هكننكما دوس جماعة دكتكين يهوداوا firqatun minhum wasu jama'a na daga cikin yahudawa su aka ce ma as-sabuna shi a kira'uwar shi ba was-sabiuna ba kira'a hafsuta was-sabuna haka nan da waɗanda sun ka hice daga addinin yahudawa sun ka bauta mala'iku su aka ce ma as-sabuna ko su as-sabiuna wan-nasara haka nan kuma da an-nasara su ne waɗanda sun kace Isa dan Allah na ko sun kace Salihu Thalathatin na ko sun kace dai ma shi Allah to wa yubdalu minal mubtada ana badali daga mubtadan ga to duk waɗanga da munkali zaho da mu'minai da yahudawa da as-sabuna da an-nasara mana mana minhum billahi duk wanda ya imani da Allah daga cikin su wal yawmil akhir iman da yinin karshe wa amila salihan ya aikata aiki mai kyau to waɗanda duk sun kai haka fala khaufun alai babu tsoro bisa gare su wallahum yahzanun ko bozan suna bakin ciki ba fil akhirati shallaha to habarul mubtada e jumla ga ita Allah bare mubtada wadallun kuma shi gwadi ala habari inna wato bisa ga labarin inna shine innal ladzina amanu dan innal ladzina amanu sunan innana to wallazina hadu shi ko mubtadana wasabuna wan-nasara du an ya dafi bisa gare shi to mana mana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan shi ko badalina to jumla fala khaufun alaihim wala hum yahzanun ita Allah bari mubtada kuma ita taggudi labarin shan na inna to irtifa usabuna rab anto sabuna alal ibtida'i bisa ga zamani mubtada ya hatamilu shi ma shina daukuwa a ce lalle wasabuna nan ko sabiuna shi ma mubtadana to wal habaru sai zan labari ne mahzufu wanda an ka shahena ala makhtaruhu siboyi bisa ga abinda imamul fanni ya zaba wato shine sibawai wato ibnu kambar ay kazalik wasabuna kazalik ala haddi bisa ga haddin zancin mawaki faman yaku amsa bil madinati rahluhu fa inni waqayyarun biha lagaribu to waqayyarun shi qayyarun din ga ismu jamalin sunan wani raqumi na shi aka ce maqayyar ce faman yaku amsa bil madinati rahluhu duk wanda yake gida ne ya zan cikin madina ya zan dan madina na to fa inni haqiqani lagaribun biha wato ba ko niki cikin madina ni ba dan madina nake ba to wa qayyarun kazalika shi kuma an ka shahi labari nai awil maskuru koko abinda an ka ambata habaru shi Allah ba to wa yuqaddaru inna khabarun sai a kaddara labari ga inna ala makhtar sibawai bisa ga abinda sibawai ya zaba fi na hawi zaidun wa amrun qa'imun ka samu kace zaidun qa'imun na wa amrun kazalika kuma ka samu kace amrun qa'imun na wa zaidun kazalika an samu a shahi ko ne daga cikin su kuma na wannan don ijazi don takaitawa ba sai ka ce zaidun qa'imun wa amrun qa'imun ka yi lafzi mai yawa sai ka ce zaidun wa amrun qa'imun wanda duk mai irabi ka so ya dauka ya samu ya dauki zaidun qa'imun na wa amrun shi ma qa'imun sai an ka shahi don wanga ya gwadi ko ka kaddara cewa amrun qa'imun na zaidu da ya gabata an shahi mai labari duk wanda ka kaddara yayi shikenan walam yaskuruna Allah bai ambata nan ba falahum ajruhum sha dai an kai fala khaufun alaihim wala hum yahzanun ba ce falahum ajruhum ba to kamar wani ya ce a cikin bakar haka an kace falahum ajruhum sannan an kace fala khaufun alaihim wala hum yahzanun
to sai mallai ce an yi haka ne ikitifa'an don iswa bi ayatul baqara ci wato da ayatun ta baqara li taqaddumi ha don gabata ta nuzulan gasafka tunda ka riga ka santa ba sai an koma ka wannan ba laqad akhadna mithaq bani isra'ila لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل والله من رك القولين دمنكوا بني إسرائيل على الإيمان بسجسوي إيماني بالله دا الله ورسوله كما سوي إيماني دا منزنيني وأرسل الله رسولا كوما كأيكم منزني إليهم زواجري سلية تبيوهم في دينهم دون سبي سجا الدينين سو توفى أبو سيسون كيا كم كيا من أبين ندا أنكشي wakan rara ahadal misaki Allah ya kunkumta rikon alkawali huna wato nananga liyuracci ba alaihi sa'ira kaba'ihim dan shi jera sauran miyagun ayukan su alaihi bisagare shi shi saba alkawalin ga shi rikon alkawalin ga waliyu ulama kuma don asan anna naqadal misaki minhum cewa walawali alkawali daga gare su kana min wujuhin shatta wato ya zan daga huskoki daban-daban ko ka gino shi bisa ga alama ka ce waliyu ulima don Allah ya sanar da mutane anna naqadal misaqi minhum cewa walawali alkawali daga gare su kana min wujuhin shatta ya zan daga huskoki daban-daban ba alkawali guda sun kalwale ba kullama ja'ahum rasulun koyo shi manzo ya taho ma banu isra'ila bima la tahawa anfusuhum da abinda rayukan su ba su so min al'amal bi shar'i na yin aiki da shari'a kazzabu wato sai su karyata shi wa nasabu kuma sai su kafa mai kiyaya wato ta sahi daban ta rana daban ta dare daban kullun ana mitin na kaka za a yi alaka shi fariqan minhum kazzabu sun karyata wasu gabre daga cikin manzanni wa fariqan minhum yaktuluna kuma sun kashe wasu daga cikin su ka zakariya kamar annabi zakariya wai haya wato da annabi haya to wata abiru bihi ibara da yaktuluna da an kai duna katalu kuma bayan katalu an ce fariqan kazzabu ba a ce wa fariqan katalu ba nisa an karkace daga mudari'i daga madi an kawo mudari'i to sai mallan yace an yi haka nan hikayatun wato don ya zan hikaya lil halil madiyati wato ga hali wadda ta shude don ya zan hikaya daga hali wadda ta shude lil fasilati wato zan ya zan fasila don ya zan shi a karshen aya wata suwiru tilkal fa'alati haka nan kuma don suran ta waccan aiki alfahishati wadda an maimuni don aikin yana da muni kwarai kashi annabawa abu na maimuni kwarai da gaske da kuma ƙaryata su wa hasibu kuma sun zaci Allah ta kuna fitnatun karanta wa hasibu Allah ta kuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu wallahu basirun bima ya'malun wa hasibu kuma yahuda da nasara sun zaci Allah ta kuna fitnatun hitina ba za ta afku ba ai azabun azaba ba za ta afku ba wala bala'un haka nan wani bala'i ba zai afku ba bi takzibin rusuli wa qatlihim saboda kashi manzanni saboda karyata manzanni da kashe su sun zaci cewa wai in sun ka karyata manzanni sun haka kashe su shikenan babu abin da zai afkuwa wato sun ci bulus to ba haka nan na ba to bin nazbi an yi karatu da nazba lil jumhuri Allah ta kuna wa raf'i haka nan an yi karatu da raf'a Allah ta kuna li abi amrin wa hamza wal kisai to fa an sai yanzu an dinna muhaffafatun ta min sakilati ai annahu la takunu fitnatun
ai azabun wala bala suna ganin azaba ba za ta afku ba haka nan bala'i bi ta kazibir rusuli wa qatlihim saboda ƙaryata manzanni da kashe su ku ƙaryata annabawan Allah da manzanni ne kuma ku kashe su sannan ku ce azamna lahiya to fa amu sai sun ka makafce bi zalika da wancanin ka ani dini daga addini wa da la ilal huda wato dalilan nan na shari'a wasammu kuma sun ka kurumce anil wa'azi daga wa'azin da aka yi musu to sun mataballahu alaihim kuma duk bayan haka sannan Allah ya karbi tuba bisa gare su lamma ta busar da sun ka tuba saboda Allah shi na sun atuba komi laihin da kai mai da zaran ka tuba wato shi na yahe ma to sun ma amu sannan sun ka koma makafcewa wasammu sun ka koma kurumcewa saniyan nabiyo to amma asani wal muradu biha ulai abin da aka nuhi da wadanga da sun ka koma makafcewa sun ka kurumce a aqabu ulai zuriya wadancan nan na farko ba su na farko aka nuhi ba kathirun minhum zayya daga cikin su sun makafce kuma sun kurumce to badalun badalina minad dami wato daga lamirin da a cikin amu da wanda a cikin sammu wa min albalagati wa ilamil adabi isnadu at-taubati allati hiya min ashrafil af'ali ilayhi wa isnadu al-ama wa samim ilayhim isnadu at-taubati dangana tuba allati hiya min ashrafil af'ali wadda tana cikin mahi daukaka ayuka an ka dangana ta ilayhi zuwa gare shi shi ubangiji an ka ce thumma taballahu alayhim wa isnadul amada jingina makafta wasamami da kurumci ilaihim zuwa gare su an ka ce thumma amu wasammu ba a ce thumma amahumullahu ba wa asammahum an ka dangana makafta gare su ta ko tuba an ka dangana ta ga Allah to kuma wani ya ce misa an kai haka nan to sai mallan ce minal balagati wato shi na cikin balaga wa ilamil adabi kuma yana cikin sanar da ladubba cewa abinda anna alkhairi aka jingina ma ubangiji abinda anna shari ko sai a jingina ma kai da kai ko a jingina ma shedan to a ce shi yayi shi wa min adabil lasna lahu nansubu sharra saboda ladabi ba mu dangana shari ga ubangiji to abinda ba mai kyau ba an san duk shi ya kaddara shari shi ya kaddara alkhairi to amma abinda alkhairi shi aka dangana ma ubangiji abinda sharri sai a dangana ma shedan ko a dangana ma kai da ka aikata wa ma ansanihi illa shedan ga hakika wan mantar da shi to amma sai an ka dangana ma shedan cewa ma ansanihi illa shedan to haka duk abubuwa waɗanda ba su da kyau to ko dai a dangana ma dan adam ko a dangana ma shedan ba ladabi na baka ce Allah ya kaddara abin nan koko Allah shi yayi shi an san shi yayi shi hakikata amma bai cikin ladabi wallahu basirun Allah masanina bima ya'maluna da abin da suka aikata tunda ya san abin da suke yi fayujazihim bi don haka zai musa kama ko da shi laqad kafara allazina qalu laqad kafara allazina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما راه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم الذين قالوا ودنن da sun kace inna allah hakika allah huwal masih ibn maryam shine isa dan maryamu laqad kafara wallahi hakika sun kahirta to irin wannan magana ta gabata kuma cikin wannan sura to kamar wani ya ce missa an kamai da wannan magana to sai mallan ce a adahu wato allah ya mai da wannan magana li'anna ma taqaddama don waccan da ta gabata can shahi na 132 an gabato laqad kafara allazina qalu inna allaha huwal masih ibn maryam qul faman yamliku min allahi shay'an in arada an yuhlika al masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an waka e kare su to an gabato wannan can to kuma an ce misa an koma mai da jumla to sai mallan ce li anna ma taqaddama don waccan da ta gabata mutallatu man asara nabiyya
bidan rinjaya na akai ga wadanda sun kai zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam yahudawa wanda sun kai zamani da annabi min wabli najarana daga cikin mutanen najarana to suna aka bukata a rinjaya to don shi an ka gabatar da wannan ana gwada musu cewa lalle annabi isa ba Allah na ba wato bawan Allah na saboda in Allah ya muradi ya halaka shi da shi da mahiyar tashi maryamu wa man fil ardi jami'an da duk wadanda a cikin kasa akwai mai etare musu to suna aka son arinja ya sadda aka wuce magana ba maqalatu ba an gyara shi wannan yayi zuhuri mutallatu mutallatu man asara annabi sai zan min al mudawalati an ka samu shi na cewa dawala yudawilu mudawalatan to sai a samu sunan masdari daga gare shi ne mutallatu kamar dai qawala na yuqawilu muqawalatan to shi aka samu maqalatu daga gare shi to shi ko wanga sai a samu mutallatu ko wanga an ka karanta kan shi na yi amma dai wanga yayi zuhuri mutallatu man asara annabi bidan rinjan wadanda sun kai zamani da annabi na min wabdi najarana wato daga cikin turawan najarana wadanda sun kai su annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga batu kissa su cikin ali imran wa hadha haq shi kuma wannan laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwal masihu ibnu maryama wanga da muke ciki yanzu shi ko liman asara isa wato bidan rinjaya na akai ga wadanda sun kai zamani ga annabi isa to kama an ce misa an kace wadan sun kai zamani da annabi isa aka nui to sai mallai ce bi dalili kaulihi saboda zancin Allah dai ce waqala almasih annabi isa ya ce ya bani isra'ila ya ku diyan harantaccen Allah shine annabi yaqub ko ya ku diyan bayin Allah diyan bawan Allah shine annabi yaqub mun ga batu abinda isra'ilu wato abdullahi ko safiyullahi to harantaccen Allah to don shi Allah ka ta kiran su da wannan laqabin ya bani isra'ila ku tuna da kakanku wato bawan Allah na farantaccen Allah na don ku yi aiki irin nashi ubudullaha ku bauta ma Allah rabbi ubangiji na wa rabbakum ubangijinku fa inni haqiqani isa abdun bawa niki walastu bi ilahi to ni banzan abin bauta ba to ba ubangiji niki ba raddun mai da magana na annabi isa alale aqibati wato bisa ga aqibawa min hum daga cikin su an sun kace lalle shi Allah wato Allah ya sabga ciki ne ya garwaye da shi don haka shine shi innahu haqiqa abinda ash-sha'ani man yushrik billahi duk wanda ya tarayya da Allah fil ibadati wajjan bauta ya tara mai gairahu wani nai to faqad harrama Allahu alaihi aljannata haqiqa Allah ya haramta aljanna bisa gare shi manahu an yadkhulaha Allah ya hana mai shiga aljanna wa ma wahun naru ko matara ce wuta kuma minan sirrin mataimaka masu hana shi daga azaba Allah wa mali zalimina bo zamo daga zalimai ba yamna'unahum min azabillahi wa da az-zahira Allah ya azza suna zahiri mawdi al-mudmari wato wurin lamiri cewa ma wahun naru ba cewa ma wa ma lahum min ansarin ba an ka cewa mali zalimin to an yi haka nan tasjilan don rubutawa ala annahum bizuga cewa su zalamu sun zalimci kawo nan su bil ishraki ta hanyar tara da Allah wato wajen bauta to fa ho shi min tamami kalami isa yana cikin cikin magana annabi isa nusallahu wato don nasiha gare su shi faɗa musu haka innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma wahun nar wa ma lil zalimin min ansir aw min kalami Allah ko ku a yana cikin magana Allah nabah bi Allah ya faɗa kas da shi annahum cewa su qalu zalika sun haɗi wannan ta'zima li isa wato don girmamawa ga annabi isa gashi wa ho shi annabi isa kad adahum ya iqiya da su bi zalik da wancanin ka yana ta faɗa musu cewa ni ho bawan Allah niki ba Allah niki ba bawan Allah niki Allah shi aiko ni zuwa gare ku to fa ma zannuka mi azdatunka bi gairihi da wani annabi isa ko shi gashi shina faɗa musu cewa abdullahi niki wa jama'a Allah ya yi jam'i ga al ansara ya ce wa mali zalimin min ansirin bi itibari zamihim wato don kula da riyanta wasu cewa suna da mataimaka auli muqabalatil jam'i bil jam'i ko don ai muqabalatil jam'i da jam'i cewa mali zalimina to sai an kace min ansarin sai zan muqabalatil jam'i bil jam'i an kai ba ana nuhin kenan akwai mataimaki guda
ko biyu ba shina iya taimakon su ya zan ansaru abbasu da to ba shi aka nuhi ba ana nuhin dai babu mataimaki ko ne aw bi taqdiri mudhafin ko ko a wato an mai jam'i da kaddara mudhafi aywa malil zalimin min jinsi ansare jinsin mataimaka guda ko biyu ko da yawa wa malil zalimin bai zanga azzalimai ba kada wani ya ce wa malil zalimin mai ansarin da yawa abbasu da kenan suna iya samu mataimaki guda ko su samu biyu jam'i abbabu to ba shi aka nuhi ba duk shi ake wa yake wanda aka yi na cewa misa an kai jam'i laqad kafara allazina qalu inna allaha salihu thalathatin tasjilan don rubuta laqad kafara allazina qalu inna allaha salihu thalathah wa ma min ilahin illa ilahun wahid وإن لم ينتهوا عما يقولون لمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون الذين قالوا وَأَنَّ سُنْكَتِي إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ آلِهَةٍ ثَلَاثَةٍ حَقِيقَ اللَّهُ نَأُكُّ دِنْ أَبُو بَنْ بَوْتَانَا قُدَا لَقَدْ كَفَرَ وَاللَّهِ حَقِيقَ سُنْكَا هِرَتَ أَيَا أَحَدُهَا وَالْآخَرَانِ أُبَنْجِ جِبِيُّ إِسَى وَأُمُّهُ إِسَى دَأْوَاتَي kuma sun taru cikin annabi Isa thalathatuha fardun wa fardun thalathatun fa ya laki zurun sayyar al aqlam zuwara to humun nasuriyatu su a wato kungiyar da aka ce mana nasuriyatu firqatun minan nasara wato wasu jama'a na nabata daga cikin annasara wani shugaban su aka ce mana nasuru to shine aka dangana zuwa gare su a ce musu nasuriyatu wallazina yad'una al-uqnumiyata wadannan da ka kirarar da wato ubangiji an shi daga asulla uku wal ittihada kuma suna wato kirarar da dayan tuwa cewa Allah ya shige cikin annabi Isa humul malkaniyatu wato su aka ce ma malkaniyatu suna ganin cewa lalle abubuwa uku na ubangiji shine al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus kuma duk sun taru sun narke cikin annabi Isa to wa ma min ilahin ba abinda ake bauta ma ai ma fil wujudi mustahiqqul lil ibadati wanda ka cincimta ga bauta bai zama ba cikin samuwa min haisu innahu mubdi'u jami'il mawjudati daga bigirin cewa shi an mai kaka dukkan abubuwan da aka samu me lalle babu shi illa ilahun wahid wato sai mu cincimcin bauta guda ai illa ilahun mausufun bil wahdaniyati sai ubangiji wanda aka sifantawa bil wahdaniyati wato da dayan ta shine cincin tabbauta muta'alin wanda ya daukaka na an kabuli shirkaci wato daga karbar taraya Allah bai karbar taraya shi dai shiki to amin min din nan mazidatun wanda an ka kara ta lil isgiraki wato don ta notar da duk abin da aka bauta ma wa ma min ilahi duk abin da aka bauta ma an isgiraki na afradu gaba dai wa in lam yantahu in bastuqu ba amma yaquluna daga abin da suka fadi min at-tathlithi na ukunta ubangiji wai wahidu sun ka dan tashi da bauta la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim wallahi azaba mai radadi za ta shahi wannan sun ka sanna alladhina kafaru minhum azabun alim ba a ce la yamassannahum azabun alim ba an ka kawo alladhina kafaru to anya haka nan takariran don kwankwamtawa li shahadati ga shaidu ala kubrihim wato bisa kahircin nan nasu no a kwankwamta muku cewa fa kahiraina takariran yahi kyau bisa ga takariru wada az-zahira mawdi al-mudmari takariran li shahadati ala kubrihim wa tanbihan kaga an ya dafi ne bisa ga takariran
takariran lishahadati ala kubrihim wa tanbihan kuma dan hada kaswa ala annal azaba bisa ga cewa azaba alamal lan yatub tana bisa ga wanda bai tuba ba to wali za kala don haka Allah ya ce afala yatubuna ila Allah e ba su tuba zuwa ga Allah bil intihai da tuqwa amma qalu daga abin da sun ka fadi na cewa Allah ukuna kuma duk sun hade cikin annabi Isa waye sagbirunahu kuma su roke shi ga harabi tauhidi da dan tashi da bauta wa tanzi da tsarkake shi anil ittihadi daga dayantuwa wal hululi da sabka cikin annabi Isa bada hazat taqririyo tahdidi bayan wannan tabbatawa wa tahdidi da bada tsoro to istibhamu tawbihin wato istibhamin zargi na an kai gare su wata ajibun haka nan bada mamaki na an kai min israrihim daga dogewarsu akan kahirci wallahu allah ghafurun mai gafara na liman taba ga duk wanda ya tuba rahimun bihi kuma mai jin kai na gare shi to mal masihu ibnu maryam illa rasul kad khalam min qablihi rusul wa ummu siddiqat kana yakulani tam undur kayfa nubayyinu lahum alayat summa anzur an yufakun to ko mu kara mu karo ko mal masihu ibn maryama annabi isa dan maryamu bai zamo ba illa rasulun face manzo na kawai ba allah na ba ba dan allah na ba bai wuce zama manzo kasul ibrahim kasul ibrahim na an kai linabil uluhiyya ci ga koricin cin tabbauta ar rusulu manzanni kad khala haqiqa sun shude min qablihi gabani nai sifatul rasulin wato sifana ga rasulun jan bai zamo ba face manzo na wanda yake kad halan min qablihi rusul manzanni sun wuce kahi nai ba shi an ka fara ba an yi wasu manzanni kahi nai ayama ho shi bai zamo ba illa rasulun face manzo na mislu rusulin qablahu kamar dai manzannin da an kai kahi nai hassahu allah bil ayati allah ya kebe shi da bashi ayoyi kama hassahu kamar da kebe manzannin da sun haka bace shi da basu ayoyi fa ayal mauta allah ya rayar da mataci ala yadihi bisa ga hannu annabi isa kama ayal asa kamar da allah ya rayar da sanda waj'alaha hayyatan yasanya ta babban kwamarci ala yadi musa bisa ga hannu annabi musa to wa huwa gashi ma rayar da sandan nan ta koma kwamarci wato a ajab wato shi an mahi mamaki daga raya matacce shi wanga matacce an san ya taba zama mai rai annabi isa roki allah an karaya shi to ita sanda ba taba zama mai rai ba amma an ka sake ta tazzan babban kwamarci wanda duk karhin mulkin fir'auna sai da ji tsoron ta yace kama ta musa kama mun ya ga ta so mai za ta yi dan sun ce in ta bude baki wato tsakanin lebun ta na sama da kasa zira'i 100 na fadi zira'i 50 tace Musa kamata mun gane kai ciki ne ta yo to kaga ya hi zama abin mamaki bisa ga kai addu'a ga wanda ya mutu ya tashi to misa ba abota ma annabi Musa ba wa khalaqahu kuma Allah ya talici annabi Isa min gairi abin ba tare da uba ba kama khalaqa Adam min gairi abin wa ummi kuma da ya talici annabi Adam ba tare da uba ba ba tare da uwa ba ko ho a garab ashi ko shi an mahi zama ba ko don haka in habbauta za a yi to abota ma annabi Adam mun shi bai da uwa bai da uba ba shi annabi Isa ma shi na da wato uwa inna mathala Isa inda Allahi kama mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fa yakun wa ummuhu wa annabi Isa siddiqatun wato mai yawan gaskantawa ta ga annabawa da manzani mubaligatun wadda ta kai matuƙa ta fi tasdiqin rusul wato ga gaskantar manzani kan nisa'il musaddiqat kamar sauran mata masu gaskantar manzani to wa fihi dilalatun akwai shirye suwa cikin aya ga ala annaha bisa ga cewa ita o annabi Isa maryamu alaihi assalamu lam takum nabiyatan bata zan annabi ba siddiqiyata ba annabata ba